Nan aikin mai. Me mashin zo mana. Kai. Ya abokina nan bai fasa kai ne. Ok, 300. 300 zan baka. To mu je amma ba ka tafi da gida. Mun zo ai. Ya mun zo? Mana. Amma ba ka yi gudu sosai ba. Ina ma na sa kuɗin ne ma. Yanzu ya shi. Ka riƙe canjin amma ka san me? Ka yi gudu sosai a daidai rawun ɗin masallacin ƙaura saura ƙiris mu faɗi.